jiya din nan da rana da na shigo shine suka ce min sun ga wata clip ne na social media inda na ce wai na yi magana a cewan ban amince da kashe-kashe da ake yi ba, kuma na samu da wasu mutane ne wadda suna cikin wanda suke abubuwa din nan, shi ne suka bayana mana cewa ga shirye-shirye da suke ciki. Bayan suka gama da karkara za su shiga cikin birane suna kashe manya, za su bi su gidajensu suna ta kashe su har ma a zo a kawo yaki a Najeriya. Abin da na ji kenan fa shine wai na maimaita shi a cikin video, a cikin clip na interview da aka mana wata rediyo cewa akwai manyan mun da suke cikin wannan halin. Kuma rediyo din an yi min interview ma a online ne aka yi min, kuma daga Lagos. Ban san mutanen ba, so ma ban san ma ashe suna video maganar da muka yi, ban sani ba. Ina ce ko rediyo ne kawai za su sa local FM. To suka ce wai dole sai na faɗa mutane ce a'a. Ni a garinmu na je kasuwa ne yi siyo aca, sai na sami wasu fulani. Ni na jin fulful da kaɗan. Shi ne na ce musu a ku nan ne. Sai suka yi murna suka gaishe ni. Shi ne muka yi tadi suka ce ni mutumin kirki ne, saboda haka dole ne su gaya mana abin da ke faruwa a kasan nan, kuma iri abubuwan da za su faru in ba shiga hankali ba. To abin ya dame ni, shine na wannan magana. Idan na fahimce ka dakta, bidiyon da kamar ke yawo bayanin da kake cewa kamar wasu manyan mahara da suka tuba sun ce akwai wani gwamna da yake shugaban Boko Haram, kamar ba haka bane kenan ko kuma ya lamarin yake? A'a, na riga na yi wata dindin da hukumar DSS. Wannan topic din sai kai mu haƙuri. Ba zan sake kara wata wuta ba wanda zai kawo tashin hankali a kasan nan. Ni abin da zan gaya muku shine ni mai ƙaunin shugaban kasa ne Muhammadu Buhari. Yana iyakacin ƙoƙarin shi, amma akwai mugayen mutanen da ba su ba shi ideas da za su taimake shi. Ni ba mai tashin hankali ba ne, sunana mai lafiya. Ni mutumin neman lafiya ne kuma da sulhu. Sai na yi wannan magana ne domin tausayin jama'a, domin kaunar arewa. Amma wasu suna wasu maganganu, kila ba na son arewa ne. To kashe-kashen ya fi ma damun mutanen arewan ba. Wannan abin ban amince da shi ba. Ko za a kashe ni da a kashe ni. Wasu za su ce kamar kawo barazana su jami'an tsaro suka maka na DSS shi sa kamar ka janye baka so ka sake ita wannan maganar kenan, baka so ka sake waɗannan maganganu. Maganan gaskiya a cikin sunan Allah, mutanen nan sun nuna min respect. Wato sun mutunta ka? Sun mutunta ni, sun aikin su yadda ya kamata, ba sa wasa da aikin su. Ni kuma na cooperating da su. Ka ba su haɗin kai? Na nuna musu haɗin kai, na gaya musu abin da ni na sani, ba zan yi musu ƙarya kuma faɗa abin da ban sani ba. So na ce a yi min haƙuri da wannan. Dama ban so wannan bai shiga ko ina ba. To abin ya bazu, bayan da zan ce ban yi wannan maganan ba. Su gwamnonin Arewa suna cewa suna so a yi bincike kan wannan maganar da kai. Shin za ka ba da haɗin kai idan su gwamnoni na Arewa suka ce suna so ka zo ka ba su haɗin kai a bincike dangane da maganganun da aka ce ka yi ɗin? Gwamnoninmu ne, shugabanninmu ne, ina ba su darajar da inda Allah ya sa su a kujerun da Allah ya sa su. Amma maganar da na riga na gama da DSS, bai kamata in sake wani magana kai ba, inda muka yi suke.